Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 14. Ke matar nan wai ke baki mazancin auren mu neman kudin ki kawai kika sanya a gaba. Ko yar soyayyan nan da ake kashe juna. Ana I love you I miss you mira baki min. Kullum sai zancen duniya kawai muke. Dariya take sosai har sai da ta kai zaune kan kujerar da take filin shan iskan nasu. Sannan ta dakata ta ce, "Yanzu nan fa ka gama ce min neman kuɗi ne a gaba." "Eh mana, but ba kya kashe ni da kalamai doctor, haba. Ka bar ni malam Sef na nemi kuɗi na tukunna. Yanzu nan idan muka yi aure na fara daura ma matsaloli na. Tun kana yi da dadin rai, sai an kai lokacin da idan na kira sunanka, sai ka ji tamkar zaka zabge ni da mari. Saboda haka ka bar ni na nemi kuɗi na. Kuma zancen aure Sef ba wai ban damu bane, a'a. Kawai dai komai da lissafi ake yin sa. Da zan ce Abu ya daura min aure da kai wallahi na san zai amince Sef. But kawai yana son lissafi a rayuwa. Na fi so a yi auren mu danginka da nawa. Kowa yayi shagali cikin farin ciki da sanyawar albarka. Sannan kuma ga halin da Nudar ke ciki. Dole mu bi komai a hankali Sef. Mu yi ta'addu'a Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Amin. Murmushi yayi ce nagode Mira. Allah ya bar ni da ke har mutuwa. Amin Sef. Mutumin nan fa da gaske nake har yanzu bai fara bani komai ba. Mira san da kika dauki kudin ki kika bawa mutumin nan na sani. But na hada ka da shi kuka yi magana. Sai da ka amince sannan na tura masa kudin. Okay, zan bincike sanaji me matsalar insha Allah. Allah ya yarda nagode sai an jima. Allah sarki Nudar. Scanning din da nayi last 2 days ago, Aunty Mira ta sanar min cikin farin ciki cewa nan da 3 weeks incoming suna expecting haihuwata. Maimakon nayi farin ciki kamar yadda naga suna yi, akasin haka aka samu daga gare ni, domin damuwa ta ce ta ninku fiye da wadda nake ciki a baya. Tunanin mutuwa nake, ko da yaushe za ta iya riskata. Gashi iyayena ba sa tare da ni. Ina jin tsoron in mutu da cikin da ba ta hanyar Allah na same sa ba. Ina jin tsoron mutuwa. Iyayena suna masu fushi da ni. Na san cewa ni da rahamar Allah mun yi hannun riga, domin fushin iyaye bala'i ne. Allah ka raba mu da aikin da na sani wanda take kiyaye har abada. Ba zan taba daina tuna Imran ba. Ba wai ina tunowa da shi ne a matsayin masoyina ba. A duk lokacin da na tuna da shi, sai na yi masa Allah ya isa da addu'ar Allah ya hana shi farin ciki da kwanciyar hankali kamar yadda ya hana ni nima. Mutanen gidan nan girman su da kimar su a ido na ta wuce misali, amma kuma ban san yadda zan yi na hana kaina damuwa da zubar da hawaye ba. Mama, ya Hadizata, Aunty Nadi, ya Halifa, Nuruddin, Fauza, da ma sauran 'yan uwa, ban san ta yadda zan rayu babu su ba. Ya Allah na tuba. Allah ka nuna min ranar da baba zai ce ya yafe min domin na koma gare su. Hakika 'yan uwa su ne tushen farin cikin komai. Sabawa da suka yi ya hana maka zama lafiya ya kuma hana ka sukuni. Ina nan dai kwana biyu, yanda nake ganin safiya haka nake ganin dare. Damuwa ta taru ta yi min yawa. Idan sau 1000 bebin da ke cikina zai motsa, sai na ji hawaye sun kwaranyo daga cikin idanuna. Yau ma haka na waye gare su kuku ko wankan da nake so in yi na kasa tashi. Kusan 11 ake magana amma ko ɗigar ruwa ban sanya a bakina ba. Jin an yi lukin ya kai sau 3 yasa na yunkura da kyar na miƙe na je a hankali na bude kofar. Aunty Mira na gani muka yi ido biyu da ita. Tana mai sakar man marmashi. A saukar da idanuna nayi kasa waɗanda suka yi min nauyi suka kumbura tsabar kuka. Zo Nudar, yayanki yana neman ki, dauko hijabi ki zo. Ciki na koma na dauko hijabi na dake ninke a bedside drawer saman wata doguwar rigar atamfa ce a jikina, waɗanda mami ta kawo min kwanakin baya. Bubu ne masu faɗi waɗanda nake sanyawa ba takwara. Ina zuwa muka haɗa ido da shi sai na fashe da kuka. Shiru yayi yana kallo na. Ba wai yana kallo na kawai ba tare da ya ce min uffan ba. Bayan wasu 'yan mintuna ya ce, "Shiga ki ɗauko abin da kike bukata ki zo mu tafi." Juyawa kawai ne na koma ciki. Na haɗo kayana
ga wani akwati da Shukura ta kawo min mai ɗauke da kayayyakin amfani komai na bukatar jiki. Ina fitowa Fuad ya karba akwatin ya kai mota, sannan ya dawo fuska ba walwala ya kalle ni ya ce, "Anti Nudar, kiwa mami sallama mana." Murmushi kawai nayi wanda iyakarsa kalle bena. Na je har ɗakin ta na shiga, na durƙusa a gabanta da kyar, ina mai sadda kaina kasa na ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya bada lada." Murmushi ta ce, "Ba komai Nudar, a yi ta hakuri kuma a rike ibada. Allah ya sauke ki lafiya ya sa mu ji alkhairi." Da amin na amsa kawai na fito. Na cin masa a mota suna magana da Aunty Mira. Da kanta ta bude min kofar front seat na shiga, sannan ta rufe, tana mai kallon fuskata, tana murmushi ta ce, "Nudar, ki kula da kanki kin ji ko? Kuma a duk yanayin da kika tsinci kanki, ki zama mai hakuri da juriya, ki zama jajirtacciya, ki kuma rike ibada. Allah ubangiji ya saki hada fuskokinmu da alkhairi." Wannan kalmar da ta yi ta ƙarshe ita ce ta sanya ni fashewa da kuka. Da kyar na iya buɗe bakina na ce mata amin. Kallon Yasif ta yi ta ce, "To Malam Sif, sai ka dawo an jima ɗin. Na gode sosai." "Oke Mirata, ni ma na gode sosai sosai. Ki huta lafiya." Tafiya muke a hankali har muka hau hanya. Babu wanda ya yi wa wani magana. Tukinsa kawai yake, ni kuma ina nan ina sakawa ina warwarewa. Ko ina zai kai ni kuma Allah masani. Muna nan sai sharara gudu yake. Cikin ikon Allah kawai sai bacci ya sace ni. Na ɗau tsawon lokaci ina bacci wanda ko da na farka still tafiya muke. Muna nan a hanya na fara fahimtar garin da muka shigo. Wani fitsarin wahala ne na ji ya kubce min tsabar tashin hankali. Cikin tsantsan rudewa na kalle sa labana har suna hardewa. Tsabar kaduwa na ce, "Yasif." Ba tare da ya kalle ni ba yayi saurin katse ni da faɗin, "Shut up. Kawai ki fito ki biyo bayana." Jikina na bari na bude motar na fice kamar yadda naga yayi. Na fara tafiya tamkar bana sanyi. Muka nufi cikin gidan. Yana gaba ina bayansa. Mama ce zaune akan kujerar tsugunno, rike da buta a hannunta. Baba kuma yana kan kujera zaune kamar koyaushe, domin lafiyar ta zama sai a hankali. Jifa mama ta yi da butar da ke hannunta ta zo cikin azama. Ta rungume ni gam tare da fashewa da kuka tana mai faɗan, "Na gode Allah da ka ji tausayi na ka karba addu'ata, ba dan halina ba. Astaghfirullah. Alhamdulillah ya Allah." Yanda take kuka haka ne ma nake yi, tamkar yau ne muka fara ganin juna. Hannuna Yasif ya kama wanda ya sanadiyar janye ni daga jikin mama. Ya ja ni zuwa gaban baba. Na fadi a gabansa ina mai sake rushewa da kuka. Wato wani abin ya sha gaban wani. A wannan lokacin bana ma wani tunanin cikin da yake jikina. To mun hankali na yayi matukar dagawa wanda bana ganin komai sai iyayena. Kallon Sif baba yayi kamar yanda shi ma din shi yake kallo. Babu wanda ya ce wani uffan cikin wata iriyar jarumta. Ya bude baki still yana mai kura baba da kallo ya ce, "A duniya babu wani uba ko wata uwa da take yi wa ɗanta fatan mummunar kaddara. Duk wanda ka gani da irin wannan to hukunci ne da kaddarar Ubangiji. Idan yayi mana jarabawa sai mu gode masa, domin duk abin da yayi daidai ne. Shine sarki guda wanda baya zalunci, kuma abin da ya so ya kasance shi yake kasancewa. Nudar ta aikata kuskure, maimakon ka bar mu a tare da ita a nuna mata kuskurenta, sai ka hau dokin zuciya ka kore ta baba, wanda hakan kuskure ne. Kuma na san kayi hakan ne wai dan ka manta da ita da kuma zunubinta, wanda hakan ni na sani ba mai yiwuwa bane, domin har abada ba za ka manta da ita ba baba. Haihuwar ta kwanaki ne suka rage mata. A yanzu tana a tsakankanin siradi guda biyu. Ko dai ta haihu ta tsallake wurin haihuwar, ko kuma ta mutu wurin haihuwar. Ba zan iya baranta a wata duniyar ba a wannan hali, bayan kuna nan a raye a cikin duniya ɗaya." Faduwa yayi shi ma akan kafafunsa tare da fashewa da kuka. Ya harda hannayensa alamar roƙo ya ce, "Ban sani ba ko har yanzu kana akan bakanka, amma dan Allah, dan girman Allah, kai hakuri ka barta ta haihu a gabanku. Ko za ta samu sassauci daga baya ko ma wani irin hukunci kaga yafi, muddin zaka saka zuciyarka ta huce, ni na amince ka zartar da shi. A madadina da sauran 'yan uwana, muna neman alfarma da kuma nema ma 'yar uwar mu gafara. Dan Allah, dan girman Allah kai hakuri, ka yafe mata baba." A hankali ya saudo zuwa gaba, ya matso dab da Saif din, ya dira hannayensa a kansa yana mai zubar da hawaye. Ya kalli Saif din ya ce, "Saifuddin,
na ɗauka idan na kore ta shikenan na huta da ita, zan kuma manta da watan Nudar a duniya da zunubin da ta aikata min. Ashe ba haka bane. Tunda kuka sanya kafa kuka fice, a kowace rana mutuwa nake yi Saifuddin. Al'amarin ko kaɗan bai zo min da sauki ba. Kai hakuri baba, kai hakuri dan Allah. Saifuddin, duk tsawon lokacin nan kuna ina a duniyar nan? Me yasa ba ku dawo ba? Muna Kaduna baba. Nudar tana gidan iyaye tana gidan iyayen wadda zan aura baba. Ba mu dawo ba domin mun dauka baka da bukatar mu baba. Girgiza kansa yayi sannan ya ce to ya zan yi Saif? Nudar ce ta bata sunanta, ta kuma bata sunana, ta zubar min da mutunci na, ta yi min godiyar mayu akan irin tarbiyar da na gina ta akai. Saifuddin, ta ya zan so na ganta? Ƙara sakowa yayi da kyar zuwa dab da inda hannunsa yake. Hannu na kyar ma tare da dora ta a fuska a bayan hannun nasa. Ina mai ci gaba da kuka na ce kai hakuri babana. Kai hakuri, na tuba baba. Rashin ku a cikin duniyata yana mini wahala sosai. Bana iya bacci baba. Janye hannuwansa ya dora daya a kaina. Ya janyo kan nawa zuwa kafarsa. Kara kwantar da kaina da kyau. Ina mai jin wani irin sanyin rama na ratsa bargo da dukkan gabban jikina. Muryarsa ta ratsa dodon kunne na da faɗa. Na yafe miki Nudar. Tabbas yau na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yafe miki zinuban da kika aikata. Ya sauke ki lafiya. Ki yi ta istighfari ki kuma yawaita sadaka. Domin sadaka tana maganin masifa. Zuwa mama ta yi ta ɗaga ni ta sake rungume ni cike da tsantsar tausayin yanayin da ta gani. Ƙara kwantar da kaina ne a jikinta a hankali ina faɗa. Na gode muku mama. Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ba ku tsawon rai mai amfani, lafiya mai amfani da kuma albarka. Amin Nudar. Ɗakinta ta ja ni har bakin gado ta zaunar da ni. Ta kawo min tuwo fara nama furut. Komai da ta san ta mallaka sai da ta dire min shi a gabana. Bayan haka kuma tambaya ta take ko ina son wani abin ta tashi ta haɗa min. Maganar take tun ɗazu ba tare da hawayenta ya tsaya ba. Hawayena na share domin ta bani matukar tausayi. Uwa kenan. Ba abin da nake idan ba kallanta ba. Saif kuwa ji yayi tamkar an sauke masa wani gingirme mai dutse da ke kwanyar kansa. Ya dan jima tare da baba suna tattauna zance sannan daga baya ya tashi ya nufi gidan mahaifiyarsa, zuciyarsa cike da kewarta. Zaune take ita da Hanna suna auna lallan Hausa a robobi wanda suke saidawa da yankan solitaire. Suna jin sallamarsa kamar a mafarki. Hannatu ta je da gudu ta rungume shi cike da murna ga hawayen farin ciki da suka wanke mata fuska. Ya Saifuddin oyoyo, shi ma dariyar yayin da ya ji wani farin ciki ya lallabe shi. Hanna, ai kun sarara kwana biyu, mai takura muku yayi nesa da ku. Da sauri ta girgiza kanta tana mai share hawayenta ta ce ya Saif, ba wani zancen takurawa, mun yi kewarka. Ina Fauza da Nuruddin? Anti Fauza tana wurin lectures, tana a 400, ta bar Anti Nuda a baya. Nuruddin yana shago. Ya Halifa ma yanzu ya bar gidan nan, yace Anti Asi yana jiran shi. Ya Saif, na kawo maka abinci? Girgiza kai yayi yace a'a, thank you Hanna. Wurin Mama Rukiya na ba, wanda ta kawar da kanta gefe daga barin kallonsa, tana mai share hawayenta lokaci bayan lokaci. Durƙusawa yayi a gabanta tare da kama hannunta. Ya rike murya a tausashe yace, kalaman bakina sun yi matukar yin kaɗan wurin baki hakuri yake mahaifiyata. Na san ko a gare ki ban aikata kuskure ba. Kawai dan sharrin zuciya ne da kuma rashin son nisantar abin da ta saba da shi. Amma ko ki Hajiya, na san a duk lokacin da zaki tuna da Nudar, kuma ki tuna da cewa ina tare da ita, sai hankalinki ya kwanta. Ni ban san komai ba sai kyakkyawan ɗabi'u da kika koyar da ni, na so da kaunar ƴan uwana da kuma tsaya musu a kowane irin yanayi. Sautin kukanta ne ya kore yayin da ta jimke hannunsa sosai a nata, tana mai jinjina kanta. Tace da farko hankalina ne ya nemi gushewa Saifuddin, domin tunani idan ka tafi ba za ka dawo ba har abada, ko kuma ka kwashi tsawon shekara baka dawo gare ni ba. Wataƙila ma sai na mutu, shine kawai tsoro na. Gashi ka bar aikin ka Saifuddin, ka bar komai naka wanda na san yanzu sun jima da korarka. Kar ki damu Hajiya, Allah ya ga niyyata ta alkhairi. Insha Allah in dai domin sanai da kuma zumunci har abada ba zan taba kunya ba. Ko sun kore ni shi zai bani wata hanyar wanda tafi wannan. Kada ki damu Saifuddin.
hakika baka yi kuskure ba, kayi abin da ya dace. Ina Nudar din, da fatan tare kuka dawo da ita. Zaunawa yayi akan duwawunsa tare da tankwashe kafafuwansa yace, tana gidana kaita. Baba ya ce ya yafe mata. Nan ya gaya mata duk yanda suka yi. Ita ma ta tambaye shi a ina suke tsawon lokacin nan. Yayi mata bayanin tiryan kamar yadda yayi wasu baba. Bayan ya gama ta jinjina kanta tace hakika sun yi sadaukarwa, ko mu da muke iyayenku mun kasa yi muku. Waɗannan mutanen samun irin su kaɗan ne a cikin duniyar nan tamu ta yau. Yarinyar ma ta ciya, ka ji tsoron Allah, ka rike ta da amana kamar yadda ta rike ka da yar uwarka. Cikin jin daɗin farcin ta yace amin amin, nagode sosai Hajiya da kika fahimce ni. Allah ya ƙara lafiya. Daga haka ya tashi zuciyarsa fes ya wuce ɗakinsa ba tare da sauran wata damuwa ba. Tsayawa ya nemi yana mai bin ko ina da kallo. Sababbin kayansa ya gani nan kan makekiyar katifarsa, kayan da ya ci burin cin bikin ɗan uwansa kuma amininsa da su, wato Halifa. Ga hula na nan a gefe da takalmi da komai na shirin ɗaurin aure. Ga sakon Mira da ta aiko masa a lokacin ko buɗewa bai yi ba. Hannu ya mika ya ɗauko ledar. Murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa, ya buɗe ledar domin ya ga menene a ciki. Ɗinkin babban riga ne a ciki, complete set da takalmi da hula masu matukar tsada. Yar ƙaramar fefa da ya gani a ciki, an yi envelope ya buɗe. Abokin ango, ka gaya wa matar ango, bashi na bayar da kayana. Idan an tashi nama auren, to ta rama mini ta kwarkwara. Fadawa yayi kan katifar yayi shiru yana mai tunanin Mira a ransa. Bai fi minti 10 da kwanciya ba, ya ji an banko kofar tamkar za a ballata. Ya dago da sauri domin ya ga waye. Murmushi yayi ganin Halifa a tsaye yana kallon sa. Ba za ka taso ka rungume ni ba Saif? Ka san irin yadda nayi bala'in kewarka a zuciyata. Wagin ɗinsa yayi shi ya katse masa maganarsa, sai shi ma ya saka hannayensa ya zagaye sa, yana mai zubar da hawayen farin ciki. Janyewa yayi a hankali yana mai kura kallon Saif din, cikin wata iriyar raunatacciyar murya mai nuna gazawa yace, "Thank you Saif. Thank you for what Khalifa?" Girgiza kansa yayi yace, "Ni ne wanda take gani a matsayin mutum na farko da zai tsaya mata a dukkanin komai, amma ban yi hakan ba Saif." "Oh, wato baka yarda cewa ni da kai duk ɗaya muke a wurin Nodar ba." "No, ba haka bane Halifa, Musayyid Alkali. Yanzu mu bar wannan zancen domin ya wuce, ya zama tarihi har abada insha Allah. Yanzu ka zauna ka jira ni na yi wanka na shirya mu tattauna." Ko da karfe 8 tayi na dare, gidanmu ya cika jingim da ƴan uwana da masu yi min fatan alkhairi da kuma masu gulma waɗanda suka yi ta yaɗa ni a faifan talla. Kwance nayi lamo na ɗora kaina akan cinyar Antinadi. Kowa sai faman sanni yake min. Fauza ma tana gefe na, ta kasa matsawa ko ina tamkar wanda aka ce za a kwace mata ne. Ya Halifa ma sun jima sosai da Yasir. Sai da suka kammala sallar isha'i sannan suka koma gida da nufin ya dauko Asiya. Yana shiga ya cin mata tayi came a kasan center carpet. Ga robar rufai ta yi bata a gabanta da alama sha take domin robar a buɗe take. Cikin farin cikin da ta jima bata gansa a ciki ba, ta kalle shi tace lafiya dai. Cikin tsantsar farin ciki yace alhamdulillah Asiya. Nudar ta dawo, Saif ma ya dawo. Murmushi tayi tana mai miƙewa zaune. Tace masha Allah, congratulations, Allah ya tsara gaba. Ta haihu? A'a, yanzu shi Imran din ya san ta dawo. Nan girgiza kai yayi ce, me ya kawo zancen Imran anan Asiya? Yanzu dai ki tashi mu tafi ki duba ta, ki mata sanar da dawowa. Kallon bakin shi take yanda yake maganar har ya karasa. Kasa tai da murya, tana mai yatsa na fuska tace Halifa, ka fa san bana jin daɗi. Ka bar shi zuwa kwana 2 in dan samu sauki tukun. Cikin mamaki yace, in bar shi kwana 2? Ba kya jin daɗi? A ina ne ba kya jin daɗin? Ai na san ba kya jin daɗin Asiya, amma ai baya hana miki fita a duk sanda kika so. Halifa, Nudar fa tana tare da mu, ba bacewa za ta yi ba. Ko sake komawa za ta yi inda ta fito. Mikewa yayi kawai ya bar gidan tare da wuce gidan mama. Zuciyarsa na raya masa abubuwa masu yawa akan Asiya. Saif suna rabuwa da Khalifa ya wuce gidan Baba Usman. Baba Usman yana yin ido biyu da shi ya fara masa fada. Tamkar zai cinye shi danye nama yana fada. Idan alkali ya ce ku bar masa gida, ni ba gani ba. Sannan ga gidan Alhaji Ahmadu. Kai duk sauran dangi babu inda tunaninka ya baka sai ka waye dan ya ce ku bar masa gida.
sai ka saka ta a gaba ku tafi babu wanda ya san inda kuke. Zaunawa yayi aka samariya a tausashe ya fara faɗin ai min afuwa baba, na aikata kuskure amma ni na san halin Alhaji tunda har yace ta tafi, idan kuma har bata tafi tayi nesa da shi ba, duk ya ji cewa tana gun wani dangi guda, to tabbas zai iya barin mu kamar yanda yayi alkawari. Amma da muka tafi muka yi nesa din, hakan shine maslaha, kuma na san cewa ne santarsa da tayi shi zai bashi damar hucewa. Girgiza kai baba Usman yayi yace, ne santarsa da kuka yi babu abin da ya kara masa sai tsantsar damuwa da rashin kwanciyar hankali wanda yayi sanadiyar kwantawarsa a gadon asibiti. Allah sarki, wannan kenan, duka duka anan zan dakata, sai mun hada a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Nudar, kashi na 14. Ke matar nan wai ke baki mazancin auren mu, neman kudin ki kawai kika sanya a gaba. Ko yar soyayyan nan da ake kashe juna ana I love you I miss you mira baki min. Kullum sai zancen duniya kawai muke. Dariya take sosai har sai da ta kai zaune kan kujerar da take filin shan iskan nasu. Sannan ta dakata ta ce, yanzu nan fa ka gama ce min neman kuɗi ne a gaba. Eh mana, but ba kya kashe ni da kalamai doctor.